takawar ka lafiya Umar kai ne uban gidana. Umar kai ne mawaƙin nahiyar Afirka. Waƙar biki ta aure ‘yan lawan za a yi kiranka. In waƙa ce ta soyayya Umar kai ka cinye gasa. Waƙa ta uban gidana na rero ta babu wasa. Kayyo salatuka abun manzo na annabi na Ali har sahabatu har ma da wani yayi agona. A cikin salatukan kasa ‘yan lawan uban gida agona. Umar kai kayi can gaba ka bar makiyanka nan a baya. Umar ‘yan lawan mai wakan ta masoya. Dan auta ne na waka kuma jigo ne na mawaka. Wata rana akwan a tashi za ka yi fice cikin mawaka. Kainuwa da shi da rabbi ba ɗan adam bane ya shuka. Hadarin sama duk inda ka so ka je babu mai hana ka. Albon ɗin Umar ɗan lawan shi za ka ji kowa yana so. Sunan albon da ya saka ranar wanka shi nake so. Rana in ta fito ta ɗin hannu ba za ya rufe ba. Husainu mawakin ka ne Umar ne kai ne na zaɓa. Da mu kake sarkin haƙuri na ji ana ta yin yabanka. Babban oga kake a gona Umar kowa yana faɗinka. Allahu ya ƙara kare ka Umar sharri na mutane. Mutane na ta yin yabanka Umar kai ma ka gane. Umar sai ka yi haƙuri makiyanka na nan ta dinka. Babban gaye kake Umar wallahi ko cikin mawaka. Umar mai masoya a gari ana faɗinka. Na je a garin Abuja yanawar ana ta yin kiranka. Na je a garin Kanawa Umar ana ta yin kiranka. Ta dokwa na je an faɗa Katsinawa na ta yin kiranka. A garin Kaduna na shigo Umar ana ta yin kiranka. Na ce Umar ɗan Sharif suka ce Umar ɗan lawan dai. Na leƙa can Jigawa Umar ana ta yin kiranka. Har Lagos can da na shiga Yarbawa na ta yin maraba da zuwan Umar ɗan lawan. Kowa na autan mawaka. A Zaria akwai dubun masoya Umar ba su da iyaka. Kin san ke ce masoya walida ya zani manta. Ke ce farko ta ƙarshe a cikin birnin zuciyata. Wata rana za ni so a ce walida ce uwar gidana. A batu na so da ƙauna walida ta yi mini rana. Umar ‘yan lawan kada ba mu ta zamo mai ɗakina. Ni shaida ni fa Aisha Mubarak na yi miki ƙauna. Babban yaya gare ka ga Aisha can na kiranka. Ka Khadijatu ‘yar fara ce yarinya ce babu tamka. Khadijatu ce ta sunusi auren ku Allah ya kai mu kaka. Yarinya ‘yar fara tabbas zibe ba ake kiranta. Babban yaya gare ka kawo kai ne angonta. Babban abokinmu ne kai ma waƙar nasa kuka. Abba Sharifi kake mai waƙan nan ta saraki. Dukkansu masoyanka ne Umar wallahi babu wasa.
takawar ka lafiya